بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاء فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي صدوى a wannan lokaci mai albarka bayan la'asar cikin wannan masallaci mai albarka da Kandahar ko Gaura, a wannan maraice na 15 ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1444, shekara 1444 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda tarihin ya inganta ya yi daidai da yau 6 ga watan 4 na wannan shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, tarihin ya inganta. A wannan masallaci don ci gaba da tilawa da kuma bayani gwargwadon hali na abin da ya sauƙaƙa daga cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka sani muna cikin Suratul Ankabut, kuma alarma ya ainihin abin nan ta damu daga aya ta 36. Daga cikin ƙissosi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummar shi domin ainihin haƙurtar da su da faɗakar da su abin da ya shafi al'ummomin da suka gabata na jarrabawa,
kibadadi sahun goma da sauransu wanda suka samu daga jama'a su yayin da suke kiran su zuwa ga kalmar la ilaha illallah ita wannan kalma wanda aka aika annabi Muhammad da ita kuma shine cikakken wadanda Allah madaukaki ya baiwa sako gabaɗaya a duniyar ƙasa zuwa ga al'umma ayo bashi littafi cikakken littafin gabaɗaya littafin da babu kamar shi a daidai ainihin lokacin da Allah madaukaki ya mishi baiwa kuma a wurin da ba wanda yake da daraja kamar shi har yanzu a ainihin abin nan Makka shi ne dan Allah subhanahu wa ta'ala mun ji kadan daga cikin kisosin annabi Nuhu annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa su annabi Hud yau kuma za mu leka ainihin Madina jiya mun dan fara bayani akan wannan ko mutanen annabi Shu'aib alaihi salam Allah ramma sai karanta mana wannan aya وإلى مدين أخاهم شعيبا نعم فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين كما لديهم كيف بياني الله ملكا كيسي كما مدين ما من أيكا مسلم وإنسو شعيب عليه السلام شيني معنا وإلى مدين أخاهم شعيبا كما النبي شعيب ياتفي يا أيم سواعزي babban ainihin abin nan wa'azin shine ya qaumi ibudullah ya ku mutanen ya ku bautata wa Allah ma'ana shi kadai la ilaha illallah warjil yawmal akhirah kuma ku ji tsoran ranar lahira fa in ranar lahira ta zo babu ainihin abin nan sosai ba damar komawa ba maganar tuba ran lahira rana ce wadda take cike da ainihin abin nan abin ta hankula da tsoro da makamantan su wala ta tsau fil ardi mufsidi kada ku ta ainihin abin nan farna cabar na cikuna yawo kuna yada barna a doran kasa kamar yadda muka yi bayani dai in ji irin yadda su ma mutanen suke ainihin ire-iren dabi'un su da halayen su Allah subhanahu wataala ya sauke ya gargade su ya umarce su da bautatawa Allah shi kadai ya hana su hada wani da Allah subhanahu wataala ya ce kuma su tsorata su firgita su ji tsoro in ba su yi imani ba fa akwai ainihin abin nan wato menene akwai dauki ba dadi Allah ya sauke ya qaumi abudullah wal yawm al akhir Allah madaukaki yace annabi shu'aib irin da'awar da yake nan ya ci gaba yana cewa menene alarama wala ta'thaw fil ard mufsidin wala ta'thaw fil ard mufsidin kada ku yi barna ainihin al akhir mummuna barna matsananciyar barna kada ku rinka yawo kuna yada mummunar barna a doran kasa ai mufsidin kuna mabarna ta kuna masu yin barna Allah ya sauke Allah subhanahu wataala ya shugaba yana cewa me fakadabuhu fa akhadathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimi fakadabuhu sai suka karyata annabi Shu'aib da suka karyata shi kamar ainihin abin nan wadanda suka gabata Allah madaukake ya ce fa akhadathumur rajfa sai girgiza kasa ta kama su kamar da jiya mun yi bayani fa asbahu fi diyarihim jasimin sai suka waye gari su gurfane a bisa guyoyin su gabaɗaya sun mutu gabaɗaya Allah ya sauke wannan ainihin abin nan misali ne daga cikin misalai na al'ummomi da suka karyata manzanni suka kiyarda da la ilaha illallah Allah madaukaki ya azabtar da su girgizar kasa ba karamin bala'i bane a kwana-kwanan nan mun dai ji irin abin da ya faru a cikin seconds ainihin a Turkiya da ainihin abin nan Syria ire-iren yadda har yanzu ba a san iyakacin mutanen da suka mutu ba gidaje da menene sun nitse a kasa ko lokacin ana cikin ceto din nan ana ceton waɗansu abin nan mutane daidai da kasa ne balance namu na amma gine na takwas shine daidai da kasa ina na bakwai ina na shida ina na biyar ballantana su na ɗaya da sauransu suna cikin sun nitse kuma Allah kadai ya san ire-iren waɗannan abubuwan waɗanda suka faru a Turkiya da ainihin abin nan wannan wannan bai gagari mu ma Allah ya jarrabe mu da irin wannan bala'in ba ina fata mun fahimta
saboda haka wannan jan kunne ne kuma wa'azi ne gargadi ne ga al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan suka kabirce wa la ilaha illallah suka koma mushrikanci suka saki ruko da tafarkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka koma kama-kama da ainihin abinan koma suna bautar mutane suna bautar wasu waliyye suna bautar wasu abinan da makamantansu wallahi Allah subhanahu wataala yana iya jarraba su da ita irin wannan girgizar kaza din ko kuma wata ainihin halaka kamar yadda zamu gani nan gaba yadda aka halakar da al'ummomi iri daban-daban Allah ya sauke amin daga nan alrama sai ya ci gaba Allah madaukake ya ce wa thamud wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kisar waɗannan kabilu guda biyu waɗanda suka ainihin abin nan yi ƙarfi a doran ƙasa suka nuna isa ai su ne suka ce man ashaddu minna quwwa ko suka yi kirari suka ce wane ne ya isa waye fi mu ƙarfi gaba ɗaya a doran ƙasa Allah ya kama su ya halakar kuma halakar da su shine Allah madaukaki ya kawo misali ya ce da adawa wa samudar da samudawa wa qad tabayyana lakum min masakinihim haqiqa ayoyi abun mamaki ya bayyana gare ku a cikin gidajen su gidajen suna nan ana wucewa ana har zuwa ake ana gani su adawa da samuda dan bala'in karfi wato wai a ce sai an yi wani block ko sai an yi menene sannan a je a gina gida a'a yanhituna min aljibali buyuta wato da hannunsu da abin duwatsu suke ainihin abin nan su suka gidaje kawai su shiga ba wai ainihin abin nan wai sai an je an yi wani block an yi menene sannan su zo su yi abin nan ba amma me Allah madaukake ya musu da suka kafircewa manzannin da Allah madaukake ya tura musu Allah ya halakar da su ba su gagara Allah ba subhanahu wa ta'ala ma kanu mu'jizin ba su iya gagarar Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sauye shine Allah madaukake ya ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim haqiqa aya abin lura ya bayyana gare ku daga ainihin wuraren zaman su kamar da nayi bayani idan kun ka ainihin abin nan fita ku nemi akai ku ainihin gidajen adawa da samuda ku yi kallon abin mamaki har yanzu suna zama a matsayin aya wadda tana nan ana wucewa da ta wurin ana zuwa akai ziyara da sauransu wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum shaytan ya zayyana ma'ana ya kawata musu ayyukansu suna ganin kamar ayyuka ne suke kyawawa ta wani yanzu dai waɗannan yan abinan bid'a waɗannan masu rukon wani Allah a matsayin abinan Allah ko su yi ƙarya su ce wai za su cece su ko ya Allah ya ake suka san za su cece su abinda duk suke ganin ku ba ku san abinda kuke ba ba ku san Allah ba ku san abin da kuke ba kun saki waɗanda za su cece ku wallahi tallahi ku kama wanda in Allah ya soya da kuka bi shi kuma Allah madaukaki sai ya ba ku ceto cikin yardar Allah subhanahu wataala shine wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma annabi Muhammad ba ana kaunar shi ne ana nuna soyayya shi ne da kida da waka da tsalle da rudu da kada kada da wake wake da cudanyar maza da mata da makaman waɗannan duk ba su da kyau annabi bai ce ai ba ba abin annabi da wannan dan shi bai yi ba kuma mabiyansa ba su yi ba kuma wanda yake da hujja cewa mabiyan shi sun yi ya kawo mana hujja da kansu shi da kanshi waɗannan bukukuwan a hawa da wake a yi menene da su duka yaushe ne aka kage shi zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum suna ganin ai su ne daidai shaytan ya kawata musu ayyukansu suna ganin kai ai su ne masu kyakkyawan ayyuka fasaddahum 'anil sabil ya ainihin tunkuɗe su ya kare su ya ainihin abin nan ture su daga haƙiƙanin tafarki na gaskiya ya tura su ainihin abin nan hanya irin tashi wanda za ta kai su wuta Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu Allah ka cire da su amin tare da mu baki ɗaya wa kanu mustabsirin te mutanen nan mutanen adawa da samuda mutane ne waɗanda an aiko manzanni sun yi ta yi musu wa'azi
sun kasance mutane ne masu basira suna fahimtar abubuwa amma gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya jarrabe su suka gaza fahimtar wanda ya cancanta abautatawa a nemi ainihin abin nan taimako daga gare shi a dogara a wurin shi a yi alfahari da cewa lallai mu bayan shi ne suka ga bai sa Allah sauki Allah subhanahu wataala ya ci gaba alarma yana bayani yace me wa qarun wa fir'aun wa haman wa laqad ja'ahum musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin aka kuma Allah subhanahu wataala yace wa qarun da ainihin abin karuna labarin karuna gare ku ba bako bane shi ma Allah subhanahu wataala ya aiko shi a matsayin ya zama wata jarrabawa ga ainihin abin nan al'umma na ainihin wannan lokacin shi mana ai wa ahlakna karuna mun halakar da karun wanda Allah ya jarrabe shi da musibar dukiya da ainihin bala'in hasada Allah ya sauke kamar can alrama in gaje suratul qasas inna qaruna kana min qaumi musa fa baga alayhi inna qaruna kana min qaumi musa fa baga alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanu bil usba na'am latanu بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض نعم إن الله لا يحب المفسدين الله سبحانه وتعالى يسي إن قارونا شي قارونا إن دبك كاو مثالي وقارونا ده الله ما دوكي كاو لسافين شي a cikin ainihin waɗanda suka zama a matsayin jarrabawa ga ainihin manzanni kamar annabi Musa alaihi salam kenan yace shi wato shi ainihin karuna dan baffan annabi Musa ne alaihi salam yace Allah madaukake ce inna karuna kana min qaumi Musa shi karuna ya kasance daga cikin mutanen annabi Musa alaihi salam kamar yadda nace huwa ibn ammi Musa alaihi salam dan baffan annabi Musa ne yace ya kasance suna daga cikin yana daga cikin mutanen annabi Musa alaihi salam fa baga alaihi sai ainihin abin nan yi menene zamu ce eh fa baga alaihi yayya ya ketar iyaka yayi gaba da su yana ainihin nuna musu ainihin kiyayya a doran kasa gaba daya suwa shi annabi Musa da ainihin abin nan mutane shi wadanda ne imani da shi wa atainahu min al-kunuz Allah ya ce mun jarrabe shi mun bashi wani abu mai dumbin yawa na daga dukiya wanda Allah madaukake jarrabe shi da ita irin wannan munan bala'in dukiya da yake da ita yana ganin tamkar shi ne ma yake ainihin abin da bai kai shi dukiya din yana ganin kuma ya fi kowa a doran kasa yana tadama yana kayan ado da kayan hawa da ainihin wato ba da magana Allah ya sauke mun bashi kunus taskoki na dukiya ma inna mafatihahu latanu bil usba irin dukiyoyin da in aka hada mabudan su kawai mabudan taskokin nashi na dukiyoyi mabudan kawai in za a tattara ainihin abin nan jama'a a dora musu sai sun tankwasa saboda bala'in nauyin waɗannan ainihin abin nan makullai din a dora ba wai mutum ɗaya ko biyu ko uku ba usba
akalla mutum goma wannan na taska kaza wannan na taska kaza wannan na taska kaza a tattara mukullan waɗannan wanda in ka sa aljihu suke damun ka dinnan to shi nashi idan aka hada aka tattaro mutane jama'a akalla mutum goma aka dora musu dukkan sai sun tankwasa saboda bala'in nawi mukullai kawai shine ma ina mafatihu latanu bil usbati ulil quwa wai ainihin su jama'ar ma ma'abuta karfi karti karfafa ba ainihin abinan ire-iren su malam iskala lahu qawmu ka ambace su abinan ya muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da mutanen shi suka ce mishi la tafraha kada ka rika abinan alfahari kada ka rika girman kai kana dagawa kana alfahari saboda Allah ya jarrabe ka ya baka ainihin abin nan dukiya inna Allah la yuhibbul farihin Allah bai son masu alfahari bai son masu ainihin nuna dagawa da sauransu a cikin abin nan al'umma suna mishi nasiha amma ina suna cewa me wabtaqi fi ma ataka Allah darul akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين سليم مش واعظ انا ما سدوكيا ina masu taskoki ina masu account iri daban-daban account din dala daban na pound daban na naira daban na akwai shi a America akwai shi a Russia akwai shi a Ingila akwai shi a Nigeria akwai shi wallahi bai kai na karuna ba Allahu akbar mu kullan taskokin karuna kawai in ana magana taskoki a dace ba wai a tattara diloli na abin nan sun mokara ko mene ne ana magana ma'ajiyin irin su zinare da su azurfa wato kayayyaki waɗanda su ne haƙiƙanin dukiya ba irin waɗannan takardun na yanzu ba wanda kawai alama sai ake baka da an baka naira 5,000 ana nuna maka kana da ƙimar ko zinare ko azurfa mai alamar 5,000 a hannun abin nan gwamnati a bankunan gwamnati ba kudin ba ne wannan wannan rudu ne takardu ne hoto ne haƙiƙanin kudi shi ne dinare azurfa sai sauran ainihin abin nan kaya waɗanda suke menene sunan waɗannan kayan da ake tonawa a ƙasa masu tsada din nan sauransu ma'adanai suka ci gaba da yi mishi wa'azi ya garun wa bi ta gifi ma ataka Allah darul akhir kan bidi ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah madaukaki ya baka kamar yadda ake ta kira yi ana ta kira ana cewa kowa ya motsa ya kawo a taimaka a bayan Allah ku nemi lahira ku nemi aljanna cikin abin da Allah madaukaki ya jarrabe ku ya baku komai kankanta shi mutanen Allah suna mishi wa'azi wa bi ta gifi ma ataka Allah darul akhira ka bi gidan lahira cikin abin da Allah madaukaki ya baka kada ka maida su kashi kawai ka maida su shimfiɗa da ainihin kasa da gidagine da wata tsiya ne da menene kullun kana cikin jin daɗi kai mota iri kaza to waɗannan da ka mutu shikenan sai me hakali ba naka bane haka take ba yau kana komawa ga Allah subhanahu wataala wannan dukiyar ta tashi ba ta taba ce ta waye ta magada ce sai ba shi a ce aje abincika ba sukan da ake bin shi abincika ƙasa kaza abincika banki kaza abincika wuri kaza ai menene kaza kana mutuwa wannan dukiyar sunanta ba ta taba ce ta magada ce saboda haka tun yanzu Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka yi kokari kai amfani da wannan dukiyar da aka baka kamar yadda mun yi bayani ajiya aka baka ruko ne Allah zai amshi abin cikin hanyoyin da Allah yake amsar abin dukiyoyi shine ya amshi rayuwarka kuma wallahi ba ruwan Allah kana kan gado a kwance
kana kan hanya kana cikin jirgin sama kana cikin jirgin ruwa kana cikin office da yawa ana hayaniya a majalisa suke komawa ga Allah subhanahu wataala gabayin Allah suna ta mutuwa da yunwa kishin ruwa ana ta kira a taimakawa marayu a taimakawa mata me ake kiransu matan da ba su kware jawarawa waɗanda mutuwa akai ba wai saki ne akai aka bar su mutuwa akai aka bar su da yaya wasu ko yayan ma da za su gani su ainihin abin nan babu ba iyayen da za su dan ɗebe musu gewa ba su da ƴan uwa suna nan waɗanda suke so su zo a ce a gwada musu su gansu wanda suka ci gadon bai yiwa su dan dibuna su ce kama mahaifin sun bai wani abun bai idan ya bar wasiya da yawan dukiyar da bai wuce ɗaya bisa nawa wasu sun gaji tasu kanfai suka gada wanda suka gada a suna iya kai aka baka gado kana iya badawa kyauta yau yes what take give him ataka Allah dar al akhirah ka bi ainihin abin da gidan lafiya cikin abin da Allah madaukake ba ba sai kana da tarin kuɗi ba muna faɗi mu da yawa mutum bai da kuɗin ɗan abin da yake a jihohi shi wata kila 5,000 ne ko 10,000 ya fito kawai sai a buge shi akan hanya shi kenan ya koma ga Allah subhanahu wataala wannan 10,000 ta zama me ta zama ba tashi ba yanzu Allah subhanahu wataala ya ci gaba yana cewa wala tansa nasibaka minad dunya kada ka manta da rabanka na duniya dan abin da ya kamata kai waɗanda bai saba wa shari'a ba da kai da iyalanka da makamantansu ka yi ƙoƙari ka ainihin abin nan sauke ta hanya mai kyau ba mummunar hanya ba ta hanya mai kyau wadda Allah maɗaukaki ke so ba ta miyagun hanyoyi da makamantansu ba Allah ya ce wa ahsin ka kyautata ana yi wa ainihin ƙaruna ne wa'azi ka kyautata wa ahsin ƙaruna ka kyautata kama ahsanallahu ilayk kamar yadda Allah ya kyautata maka ya baka dukiya ya baka taskoki masu dimbin yawa wala tabgil fasada fil ard kada ka bi barna a doran kasa banda barna ga ta iri daban-daban kada ka bi din barna a doran kasa da dukiyar da Allah madaukaki ya baka yi kokari ka nemi yardar Allah subhanahu wataala kada ta bi ana neman matan banza kada ta bi aje ai ta luwaɗi aje ai ta shaye-shaye aje kasar waje ai shagholiya da sauransu wallahi tallahi Allah subhanahu wataala inna rabbaka labil mirsad inna rabbaka labil mirsad tafi ainihin abin a America ko ka tafi Ingila ko ka tafi yanzu ai yayin tafiya Dubai ake ko aje can ai shagholiya ai abin da aka ga dama da sauran irin kada kai irin wannan alhaji honorable nemi yardan Allah subhanahu wataala da wannan kujerar da Allah madaukaki ya baka kada ka nemi ainihin abin nan yin barna a doran kasa wa ahsan ka kyautata kama ahsanallahu ilayk kamar yadda Allah madaukaki ya kyautata maka wala tabgil fasada fil ard kada ku dora yin barna wai har yanzu ana samu waya dan da saboda manya ne su honorable ne ko abin nan a wannan abin nan honorable minister ko distinguished senator ko makamantansu wai zai yi biki a ɗebo ƴan iska a ɗebo karuwai a ɗebo makaɗa da mawaƙa abin baƙin ciki za ka ga manyan mutane a ido wai za su yi bikin ƴaƴansu mata wai an zo da su a cikin ainihin abin nan jama'a ana kiɗa wajen fati ana rawa ga miji ga wayansu wannan shi ne birgewa wallahi tallahi kada ku zo ku katsina ku yi mana irin wannan ku ji tsoron Allah kuna gani manya-manyan general na soja idan za su yi biki ga ƴaƴansu suna ƙoƙari su ga cewa sun yi abin da bai saba wa ainihin ɗabi'unmu da kyawawan halayenmu da menene ba
amma wai wai wadannan yan siyasa ne annan honorable minister ne ko kuma wannan honorable a menene ake cewa menene senator distinguished senator ne da menene a zo ana biki wai diyarka da mijinta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam da za a tado mutanenmu da suka yi shekara irin 70 da mutuwa su ga abin da ƴaƴan su jikokin su afwan suke yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da sun ce Allah mai damu don girman zatin ka Allah ya sauke wannan wa'azi ne ake wa ɗaya daga cikin waɗanda Allah madaukake jarraba da dukiya aka ba shi taskoki masu dimbin yawa kuma suke fada da Allah madaukake ya ce manzo na Allah ya ce shine Allah madaukake ke ba mu labari domin ya zama darasi a gare mu mu dauki darasi kada mu zama ire-iren su mu yi kokari mu ainihin yi imani na gaskiya da manzon mu mu goya mushi baya mu kankame sunnar shi wallahi ita ce hanya ta tsira a gare mu ya ci gaba yana cewa menene amsar da wato Karuna ya baiwa mutanen shi da suke mishi irin wannan nasiha أشد منه قوة من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا نعم ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون إن شاء الله أكبر الله أكبر من جبع الله أكبر الله أكبر الله أكبر قال قارون تقاو دوكيا ما يا أنسى هذا أكيد مش وقت أن الناس يهوي قال إنما أوتيته على علم عندي قري واتاتي تسعى كبان وانا دوكيا علمي علمي هذا قري واتا أين هن أبننا النهوة شين يسا نسامو نتتر وانا دوكيا wato kada ku yi zato wai wani Allah da kuke cewa Allah ne ba a kwarewa ta ne kwararren ɗan kasuwa ne international marketer ne ina ma utitu ala ilmin indi ina da ilimi wannan ainihin ilimin kowa ya ba shi ilimin ko ya manta da wa ya ba shi ilimin أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وش دي كيف أدونا بساني بني سوا الله سبحانه وتعالى يا هلكر كافينشي يا هلكر دا ودن سكرنوني ودن دا سكر قباتا ودن دا من هو أشد منه قوة واندا سنفيشي بلائن كالفي an halakar da wanda ya fi shi ƙarfi ya fi shi dukiya ya fi shi asali ya fi shi ƙwarewa in ilimin ne ma ya fi shi Allah maɗaukaki ya halakar da shi bai san wannan bai karanta tarihi ya gani yanzu duniya wa aksaru jam'a in batun tattara dukiya ne an halakar da wanda ya fi shi tattara ko waɗanda sun fi shi tattara dukiyoyi sun gama Allah ya gama da su bai da wannan labarin ne yake irin wannan dagawa wala yasalu an dhunubihim almujrim ba a tambayar mujrimai game da ainihin abin nan irin zunuban su wato zunuban nasu ba ɗan kaɗan bane kuma yawan su yana da ɗimbin yawa sannan kada ma kai ce za ka yi bincike akan irin wannan laifuka nasu Allah ya tsare shine nan Allah subhanahu wataala ya kawo misali ce da Karuna Karuna wanda yake da dan wannan tarihin da muka yi bayani ayar mu da muka ainihin karanta wa Karuna wa Fir'auna wa Haman yace banda Karuna ma akwai Fir'auna da Haman su kuma bala'in su musibar su da Allah ya jarrabe su da ita shine maganar mulki al-mulk
والتكبر ملكي دجرمان كان بلائي الله تعالى من دجرمان واتو دوان دا الله مدعوكي ينفع فاد رحمة إذا يباشي ملكي سيتسير مشي جرمان كي يتسير مشي نونة إساسي واشي يافو كوا دون الله نمت أوكي كي يدخل هو أنا أبو يباشي كما سبب من دن يجربيش لنبلوكم دن يجربيك باويد كي كايسا كما ريد أكا وانتم باوان الله أكا حل تشيشي ونن ديكي باكين هنيا إنا نمو أبن دذيشي كما ريد الله حل تشيشي أكا حل تشيشي يا جربيش ده إيرون وانن بلائن كما يجربيك ده ملكي su fir'aun da hamana ba su fahimci wannan ba sun bayyana ai gaba ɗaya su ne ma kike da ainihin abin nan mulkin su suka baiwa kansu in ba akwai wani mai mulki a ƙasar su yake yanda annabi Musa ya dame su da wa'azi ya dame su da wa'azi fir'aun abinda Allah ya ce fa hashara fanada yaya aya take alrama hashara fanada faqala ana rabbukum al'a Allah madaukake ce fir'auna fa hashara sai tattara sai da yasa aka tattaro mushi ainihin abinan mutane ba daga garin ainihin birnin kawai har daga duk sauran birane aka tattaro ya miƙe yayye kuwa yace ana rabbukum al'a ni ne ubangijinku mafi daukaka amma ya aka yi da fir'auna da ya matsa wa Musa ya nemi sai halaka Musa da mutanen shi da ruwa Allah madaukake ya halaka shi sai iko kenan mai mulki qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha ko wallahi ya baka mulki wato ainihin jarrabawa ne sai kwace zai miƙa wani in ba kai sa'a ba da ranka da lafiyarka sai kaga an kawo wani yana zaune akan kujerar mulkin kai kuma sai a ce a tura shi wancan gari kaza ka san ɗabi'ar masu abin gwamnatocin mu kenan idan kana sarauta ka samu jarraba aka cire ka to wai garin naku ma ba za a bar ka a nan ba sai ka ji ana cewa maje gari kaza da shi ne sarki amma yanzu yana ina Allah ya kwace mulki ina yake babu bayana ba zai iya bai sai ya zauna a garin ba gwamnati ba ta bar shi sai a ce a kai shi gari kaza kana aje a sa masu tsaro da sauransu ana garin su a suke zuwa suna gane shi su wane ne suke komawa ya tsohon sarki Allah ya sauke shine Allah madaukake ka misalin fir'auna da haman abin nan fir'auna oga kenan da haman wazirin shi ko waɗanda suka yi abin da suka ga dama ha mutumin da yace a zo a yi mishi gini a yi mishi abin nan ya haura in ma wai akwai ubangijin Musa din ya haura ya je ya same shi fir'auna kenan sai ga shi kawai yana a yana ne amintu hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu hadda kawo wata tauhidi wani karfafa magana hatta idza adrakahu al-gharq har lokacin da wato nutsewa a cikin tekun da ita ce ta cikin ta ne Musa ya keta ne ya tsira ya shiga aka hada da shi garin nutsewa ta riske shi sai gashi yana amantu na yi imani dawa annahu babu lallai babu abin bautawa Allah na gaskiya abin bautawa
إلا الذي آمن به بنو إسرائيل سوى أن الله وند بنو إسرائيل سكى إيمان ليش بلانا با هذا شو أمين وأنا واتو إن كفاف ما جناتنا وأنا من الشاهدين من المسلمين كم كمان إنا تجيب ما سميك ويا إنا كلي أكجي الآن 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 وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين الله يسي الآن سينزني فرعون سينزل كجمتوا وقد عصيت من قبل كافين يزو أني مكا وأزي أنكراكا أنفدي مكا كاكاليا كاكاليتا كاسابا الآن سينزو وكنت من المفسدين كازم تشكي مقرنكا سينزني دكا كمتوا وذاك تشكا إيماني إنا فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية هلكا تاتبتا أما يوم زام سيرد جكينكا jikinkan nan da kake alfahari kake dagawa kana cewa kai ne kai isa kai ne kai mene zamu jefar da ita zamu tserar da ita mutane su zo su dauka ta zama me litakuna liman khalfaka aya dan ta zama aya abin lura ga wadanda za su zo bayan ka wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun وإن كثيرا حقيقة ديوة من الناس لغاية شكين متاني لغافلون تبز أينهم مصورة كناني أن آياتنا دقاء آيوهم واسكولا وإن بقاوة فرعون حاليا زتبتنانا تاريهم كمانا نربوتي يايا أكي يايا أكي قاقاوة شرع يايا تقاوة ياسي شيني الله إن أكي وسأل لولو ما تشيني مواند إفي جرما لا إله إلا الله wannan duniya Allah ya sauke to duk waɗannan wasu irin mutane ne waɗanda Allah ya ainihin jarrabi bayan Allah da Allah ya aikawa manzani da wannan kalma mai tsananin tsada ta ashhadu Allah ilaha illallah ake fada duk me zai ce la ilaha illallah akan wannan ainihin Allah madaukake halakar da su ya tserar da manzannin da ya aiko da ita wannan kalma ta la ilaha illallah ku tambayi tarihin duniya ku Allah subhanahu wataala ya ci gaba alarama yana cewa me wahaman wahaman haka haman na hada su shi da fir'auna girman kai ne ahum musa bil bayyinati fastakbaru فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين الله سبحانه وتعالى يسي ولقد جاءهم موسى بالبينات تنكفين يزو من قبل إحلاكهم كعبن هذا كدسو الله مدوك كيسي حقيقة النبي موسى عليه السلام يازو موسى دا قجوجي ودن دا سيكي بيننو الظاهرات ودن دا سيكي بيننو أنا غني أنسان شوى آياتي ana gani an san cewa wannan abin wa'azi ne ana gani an san cewa wannan gargadi ne amma ina fastakbaru sai suka yi girman kai fil ardi a doran kasa suka dora dagawa suka dora nuna isa tamkar su suka yi wa kansu ainihin abin da aka yi musu tamkar su suka halicci kansu su suka bai wa kansu mulkin su suka halicci sauran jama'a da makamantansu suna dagawa suna gwada su ne suka yi sa Allah ya sauke wa ma kanu sabiqin su kuma bas kasance waɗanda za su tsere wa Allah subhanahu wataala ba wallahi Allah zai halakar da su tamkar yadda ya halakar da waɗancan wa ma kanu sabiqin bas kasance fa'itina azabana waɗanda za su kucewa su tserawa su tserewa azabar ruba su tsere azabar Allah ina suke yanzu waja'alnahum salafan ومثلاً لعلهم سلفاً ومثلاً للآخرين سلفاً وسلفاً كبروا كانا سلفاً مثلاً مثالات ذاك بقى وانسو كما ذا ذاك بقى من مثالات ذا هو الله سبحانه وتعالى كاي وانا ابو سيال فكلاً أخذنا بذنبه الله مدوكك يأتي فكلاً دكاً سوغا بعد باكوي قارون دا فرعون زوا قرشيبا باكوي أينهن أبنان سو النبي شعيب دا مكامنتون سوبا
ba kawai ainihin su annabi ibrahim har kan su ainihin mutanen da suka yi wa annabi nuhu da gawa suka nuna cewa bai isa ba suka yi ainihin nuna isa da makamantan su dukkan su ko wadanne ire-iren su kowanne Allah madaukake ce fa kullun ahadna bi dhanbi mun rike shi mun kama shi da irin zunubin shi mun kama mun azabtar da shi da irin zunubin da yayi daga cikin su Allah subhanahu wataala ya ce me fa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا نعم وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا ne anya ko kuna jin dadin karatun qur'anin nan kamar yadda nake ji kuwa ni ban ji kuna kabbara Allahu Akbar irin wannan rera wannan aya ko wanda bai san ma'anar abin da yake abin nan ba aka zo aka dire nan wuri ya kamata ya kabbara Allahu Akbar kuma wallahi wa'azin da yake ciki ba dan kankane ba a gurguje Allah subhanahu wataala yace fa kullan akhadna bi dhanbi kowanne mun rike su da ainihin irin zunuban su ko kowanne mun kama shi da irin zunuban shi fa minhum man arsalna alaihi hasiba daga cikin su akwai wadanda muka aika musu wata irin iska mai tsananin karfi wadda take tafe da ainihin tsakkoyi da makamantan ire-iren su kamar mutanen annabi hudu alaihi salam wa minhum man akhadathu sayha daga cikin su akwai wadanda tsawa ne Allah madaukaki ya nufi ayi a kama su da ita su halaka su mutu gaba daya kawai a wayi gari wato ga sunan a mace kamar samudawa mutanen ainihin abin nan suwane ne wajila samudu akahum wadane saliha mutanen annabi salih haka kuma da mutanen annabi hudu alaihi salam Allah ya halakar da su da me da tsawa wa minhum man khasafna bihi al-ard daga cikin su akwai wanda muka sa kasa ta haɗiye shi mutane suna gani kasa tana haɗiye shi tana haɗiye shi ba yadda za a yi kamar wa kamar Karuna kenan wa minhum man aghraqna cikin su akwai wanda muka nitsar da shi a cikin teku an tserar da waɗansu mutane ire-iren shi amma su sun yi imani da shi da ɗan uwan shi waɗanda suka kafirta suka zo Allah madaukaki ya halakar da su kamar Fir'auna kenan da mutanen shi Allah ya sauke wa ma kana Allahu liyazlimahum Allah bai zam yayi musu wannan don ya zalunce su ba wallahi Allah ba zalunta su yi ba ainihin walakin kanu anfusahum yuzlimun sun kasance suna zaluntar kawunan su ne ita wannan ayar da dan Allah subhanahu wataala daga kanta zamu tashi gobe in Allah ya so ya yarda abubuwan da muke ainihin abin nan faɗi daidai muna roƙon Allah ya yi mana gamdakatar ya ainihin abin nan ba mu lada a kai waɗanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah da sunayen shi kyawawa da sufofin shi madaukaka ya gafarta mana ya yafe mana ya yi mana afuwa waɗannan darussa kuma da muke karantawa Allah ya sa su zama abin ainihin ɗaukar izina a gare mu Allah ya tsare mu ya kare mu daga ainihin saɓawa Allah subhanahu wataala Allah ya azurta mu da kasancewa cikin mabiya na haƙiƙa ga manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace abubuwan da muke ta yi na ibada cikin ramadan ya Allah ka amsa mana bura ku dai Allah ka yafe mana ya Allah ka azurta mu da kasancewa cikin ƴantattun bayanka a wannan wata waɗanda za ka ainihin abin nan ƴanta ainihin zuwa ga aljanna ka gafarta mana dukkan zunubanmu ya Allah ka amsa mana addu'o'inmu alarma kamar yadda muka saba sai a ci gaba da yi mana addu'a Allah shi kara mana lafiya baki da masha Allah sallallahu alaihi wa sallam Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid la ilaha illa Allah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله العدل اليقين
لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. يا الله غفر تامنا. يا الله غفر تامنا ورغم. يا الله أبيك مكياو. يا الله غفر تام هو يا مو غفر تام يا هو مدام مام مدام جيب مدام مسوي مدام مسوي بعيدا. يا الله دكان مدام مقعدا وانا قولي الله منا دبقاتو دبنت بزوا غريكا الله بقاتو متفرقو إلش الله كشف منا مسلمي سامي من جسالي حي. يا الله بقاتو متفرقو إلش الله كسامو الجنة بكاد مدام غوتكا. يا الله صارو بقاتو كمدك بيا منا يا رب العالمين. يا الله غفر تامنا. يا الله كبير وجمو. آمين. يا الله جار على يا الله بشير يدهم. اللهم أنت أصلحت الصالحين. يا الله. أصلحنا حتى نكون من الصالحين. أمين يا رب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم وفقنا إلى ما يرضيك عنا. اللهم وفقنا إلى ما يرضيك عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم إلى الجنة مأوانا ومصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله. بارك الله فيك. السلام عليكم. الله يسعدك.